on the beat. Ya abincin ruhi na, abincin ruhi da ne alkairi na, ina yin fari. Ya abincin ruhi na, abincin ruhi da ne alkairi na, ina yin fari. Yarda na yi nufin ka ne cikar duk burina. Abincin ruhi Na yi zaune na tashi da kai nake duka aikina. abincin ruhi Kai ne sirrina kuma abincin ruhina. abincin ruhi Ya nabi al'umma ya faɗi kan aibina. Abincin ruhi ya abincin ruhi na, abincin ruhi da ne alkairi na, ina yin fari. Tun kan kai alam kake ta salatinka. Duk wanda zai yi nufin sakaninka wa nabiyinka. Dan kayi kana ta yi shi ka ɗauka aikinka. Rabbi salli ala Mahmud sirrin zatinka. Bincin ruhi wali wa sahabbai wa zuriyati. Abincin ruhi Ku ne mafita shaiti tana duk yanayi. abincin ruhi Ba ni rigar hidima ba yi bara mamari. abincin ruhi Har bayan raina in dai jumta wa masoyi. Abincin ruhi ya abincin ruhi na, abincin ruhi da ne alkairi na, ina yin fari. Ni ba na da tsarkin da za na iya kusantar ka. Nema na kullum yin ganna harkar ka. To ka kusanto ni na biɗa don soyayyar ka. Ran tashi annabi in tashi a tutar ka. Abincin ruhi ya nana ya mabaruka ina da sururinki. Abincin ruhi Ran zuwan kyara abadan ni ina mai gaida ki. abincin ruhi Juma'atu mubaraka ingancin ta zuwanki. abincin ruhi Wata rana ce daga rane kuramurki. Abincin ruhi ya abincin ruhi na, abincin ruhi da
gefen kashi sai dai ya ta shirya ka abincin ruhi. Agajin gaggawa da na zo ka tare ni, abincin ruhi, jini kan akaiwa zulumi nake ka fita ni. abincin ruhi, Mugun nufin da ake dakar da ya kama ni, abincin ruhi, ka warware dukkan sharri hannun ka ya kare ni abincin ruhi. ya abincin ruhi na, abincin ruhi na ne alkhairi na ina yin fari. Da za a san yanda kake dan ba a sani ba, da duk misalin da aka yi za a ga bai dace ba, da yanda kake za a ga ko kaɗan ba a kama ba, da an ganka an san kai ne a dan babu irinka abincin ruhi. Shi ke rabon girma matsayi ga dukkan rijalillah, Abincin ruhi, sun gagara sani an rufe mai ibadillah. abincin ruhi, To ina za a wajen nasa da Rasulallah, abincin ruhi, ya girma sani shi ba sanin sai ibadillah abincin ruhi. ya abincin ruhi na, abincin ruhi na ne alkhairi na ina yin fari. Ko Allahn kudura ba zai maka musu ba, ya san ka tun babu rubutu gare ba a zana ba, da ka zana wani abu da alƙalami bai bushe ba. To ra'ayin rabu shi ne na gaba ka saba ba abincin ruhi. Ɗayyamo harin kilgo ba zai yi raina ba, Abincin ruhi, fatau ne kai fata kai ke budawa. abincin ruhi, Ka riga girgagi ma kai ba hangawa, abincin ruhi, har sai daga kare ma kai wani bai fara ba abincin ruhi. ya abincin ruhi na, abincin ruhi na ne alkhairi na ina yin fari. Ka hau duk inda ka so ba tare da tsani ba, ka wanza ko wata halitta ko ba ta yi imani ba, kana nan tun baka zo ba na yi da kai ba a gane ba, abincin ruhi ne ganga jiki ba ta gane ba abincin ruhi. Ibadar ka ta yi ni ɗaya ta faɗa ba ta faɗi ba, Abincin ruhi, rubutu bai rubuta mizani bai auna ba, abincin ruhi, gashi an ganka gani ko ma ba fahimta ba, abincin ruhi, ashe hanyar dala ake tafiyar ba ta ƙare ba